ina son nuna wa mutane hanya mafi sauƙi da zaran za su rinƙa samun key change na mita, misali musamman KEDCO. Abunda za ka fara yi da farko shi ne, za ka buɗe browser ka, idan ka buɗe browser za ka tafi KEDCO.NG idan ya buɗe ma pagin, abunda za ka yi na gaba shi ne za ka danna wannan inda aka rubuta click here to generate your TID token. Da zarar ya buɗe sai ka sake danna inda aka rubuta click here to retrieve TID token again. Zai buɗe ma sabon page. To yana buɗe ma wannan sabon pagin sai ka rubuta mita number. Daga zarar da ka rubuta mita number a nan sai ka danna generate. Idan ka danna generate zai nuna maka key change ɗin guda biyu. Allah ya taimaka. Na gode.